ka shiga damuwa ya Rasulullahi ka taimaka min in ganka. Ruhina ya daina kuka, jasadi ya samu waraka. In kalli fuskar ka mai haske nan mai bayyana ɗayan targa, mazan Allah ka tausaya mun akwai sako ina so in baka, ina so in baka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu wa sallallahu ala nabiyil karim. Masoya annabi sallallahu alaihi wasallama, barkanku da wannan lokaci, kuma ina so ne amfani da wannan dama na sanar ku cewa idan watan azumin Ramadana ya kama, yanayin da aka saba ashe mutuwa ke baki da sabo, mutuwa ke baki da tausayi, mai raba kullum ta da mahaifi. Ya Ubangiji ka ji kan bawanka, Allah ka haɗa shi da rahamarka, Allah ka karɓi babu ka haɗa shi da masoyi. yadda zai sadu da Allah lafiya, ya yi rayuwarsa cikin salama kuma ya mutu cikin salama. Za ga tunda a sakonnin za ga akwai yadda ake koyawa da tarbiyya a cikin shirin, kuma da yadda mutum zai tsaya akan tauhidi, da kuma yadda zai tsaya a kan soyayyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda mu da ita muka gada tun a gidajen mu, da kuma sauran abubuwa na ilmai wa'anda ba a san su ba, kama daga alwala, sallah da kuma tsarki da kuma zamanta da kansa. To mutanen kirki idan sun faɗi magana suke cikawa, to yaya kike ganin Allahu Rabbu? Na gode, Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ki gaida min da masoyin masoyina, wato masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nura Mustafa Waye, masha Allah.